To, Dauda. Ma'azu. Garin nan fa gaba ɗaya da bai fa Dauda. Daga alama wallahi. Gari ya da bai fa. Mu je wajen Saratu mai dan wake. Mu kwashi dan wake ina gama. Mana ci. Take tukunya ma kuma ya watse. Kai, zo nan. Zo nan. Menene wannan? Gyaɗa. In ka an ce a ƙauye amarau kenan. Abin nihi na ake cewa marau. Yawwa. Kai, ɗauke ka tafi mana ko? Ka tada ƙura. Zan yi me? Na ce ba ka jin tarin mu a cikin garin nan? Ai yaro mun ci kayan Allah ya sa'i. Ɗauka da ce. Yaro kawai kai Allah ya sa. Da kuɗi kuke siwa? Baka sani ba a cikin garin nan? Ni in ka ce Ma'azu, Dauda, mun buwaye a garin nan. Baka sani ba? Dauda, Ma'azu. Ba na sandan nan. Aka kara kenan. An ka ji Dauda ce ba da kara za a yi hukunci. Ka ga mu shi. Aha. Yaro kai fa. Yawa. Iska. Kace ba ka ji. A'a. Kaga wata hatta fara kanta. Me ga cikin gari ko? Mu shiga cikin gari. Ya rabon ganin ba iya gani yau. Aiwa kuke nan. Kana da yara a gari a cikin gida. Amma yara fa zamanci. Salamu alaikum. Yara fa zamanci. A'a, kawo. Alaikum salam. Kare kawo ana hutawa. Ana hutawa. Ai kawo. Sannan kawo. Sannan fa. Allah zuwa. Yawwa sannan kawo. Sannan zuwa. Sannan zuwa. Kawo an wani lahiya. Kalau alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah kawo. Yau kai na gida kuma wallahi ne ka san yau an ci kasuwar can ta hai kasuwa dan daɗi dan daɗi ba san kasuwa to da na je da akuyan nan Allah ya taimaka aka samu abin da ake so alhamdulillah na gaba abin da ya kamata ni ne na taho da Fatima kaga wannan bobi na ta ne Fatima yan mata ban ga dan wanki ne ba yan mata a dangare da zuwa a wasannin lahiya kalau Fatima to alhamdulillah ayi sun jibo ya fice suna nan kalau suna Fatima ungo to an gode masha Allah ayi abin da malam barka ni da na gama fuskantar tsakaninku da Fatima na ga ina ganin ki tunani ka yana da karar Fatima to Allah bar gulanci amin Allah wannan aidan amin Allah sa aidan amin haka ni yanzu zan tafi da Fatima tashi mun tafi na baki ikon Allah Allah ya wannan na sunna da wayo akwai wasira kai masha Allah kawo kawalan gana komai ai Fatima ba komai bane kin gani da ke ɗan uwan juna ne kuma kin ga inna da bafari duk babu sai jibo kina kuma gashi babu inna kin ga mamadin ni ta zama a haka ai kwanda mu kasance tare ko ba ke ba ta ganewa yarinya ce ki ai abin da nake son in fuskantar da ki ina kallon nan da muke za can wani gari to muka je gunni muka je kallon nan ba akwai wasu zaki ga suna wannan ya bashi ta wannan ta bashi na gane ba ni da ku yara kanwa kuma an gaya miki ba aure ne an da kewa uwar ɗaya ba uban wa ɗaya kowa mahaifin ne daban ni da ke akwai aure da a ce uwan mu daya uban mu daya shine babu aure amma kin ga ke fa yar gidan yayana yar gidan yayan mahaifina ce ikon Allah Allah yara kenan ba komai in kin yi shawara yake za ki gaya mu ka Allah sarki ta nuna bara ku koma da kyanan nan kar sa fada gonar wasu ikon Allah
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ya Abba. ya Sani Abba. barka da Abba sannan zuwa Abba. Sannan zuwa Abba. zuwa Abba. Abba. Ya gida Abba lafiya. Ɗan gida. ai alhamdulillah sannu ya Abba kenan. Abba da ka bar ni. sai kwatsam ka gani Ni wallahi ne mamaki Abba. ziyara ta musamman kenan ziyarar bazata. Ba abin da ke daga duka birni Abba. Aicha ne kawai tsaya in kwatsam kai ka gani Lafiya kalau. Lafiya kalau. lafiya da ya gida ya sai ka tuna cewa ta girma ka Fatima ce wannan take maka. Allah Ai ba maki tare ne. gaskiya ne Allah ba ni iya ba Ai komai muka ce. gaskiya ne Ina yin shekara 10. ko ban da shi na rayuwa da yawa fa duk duniya cin canza ga kayan amfanin gona komai alhamdulillah Ai damina ta albarka mana. gaskiya Alhamdulillah. alhamdulillah shiga daga cikin shi ke ya gaskiya ne na gode su dauda ne shi da ma'azu wai ya ce in gaishe da shi ban gaishe da shi ba shine suka same ni da kana suka yi ta duka shi dole ne da ke ka dauda ne da ma'azu suka dole ne da ke ka ai ko ya gane kuran shi mu je gidan ya shi za mu ce wuce mu ci Kai. Iro. Na'am Ado, Ka rage ruwa a wajen ka ne. ina ka rage ruwan nan ba. Kai. Aradu Allah ira ruwa na keji ne dai. To me zai hana mu gangara nan? Akwai wata rijiya a can. Kai. Iro. Ni wajen kaɗo. Ina ba da ni ba. Nas.